shugaban comedian shugaban number one of arewan shugaban comedian shugaban. Allah ka shigo da mu shekarar 2021. Allah ka sa ta zama alkhairi a gare mu ga dukkanin musulmi gabaki daya. Allah ka nuna mana ƙarshen shekara 2002, shekarar Koriya Baro da kuma kisan da ake wa musulman 'yan arewa ba gaira ba dalili. Allah ka ba mu shugabanni na gari adalai da kuma sarakuna na gari adalai. Allah mu ma kanmu musulman talakawa da ke arewa, Allah ka samu gane 'yancin kanmu. Ka samu gane 'yancin kanmu idan mun tashi zaɓe, ba don kuɗi za mu yi ba don cewar wani ogana ne ko fati ba. Mu yi zaɓe tsakani da Allah, mu zaɓi shugabanni na gari, mu ma dai Allah ka ƙara nuna mana 'yancin kanmu. Kuma sabuwar shekarar nan dai Allah ka sa ta zo mana da kyau. Kai alkur'an ta zo da kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bura uba ye. Kai sabuwar shekarar nan ta zo da kyau. San kaɗa ziya. Astaghfirullah. Makadi ne da nura shugaba da kuta bambanta. Alkur'an sabuwar shekarar nan ta zo da kyau. San kaɗa ziya. Astaghfirullah. Sai sati na sama. Iye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye. Astaghfirullah. Makadin sabuwar shekara. Kai, bari in gama. Ka gani nan? Idan ba sai na ma rashin mutunci ba Allah ya kona ni. Saboda me? In dai ina ganin 'yan mata, kana cewa astaghfirullah, to astaghfirullah din sai sati na sama. To na rantsa da Allah zan ma rashin mutunci. Wannan din da kake gani to ba budurwa bace, mata aure ce. Allah ya sa gora ce. Kaga, mu fa da mata aure da ma mata aure ba duk ɗaya take a gunmu. Kai. Allah ina roƙonka. Allah ka kashe mijin mace mai kyau don mu aure. Gaskiya baka da hankali, ni bari ne nan. To shikenan. Kai, ƙarya ne fa. Ba fa zan bari kai na kulle ba. Ya san sai na biya yarinyar can. Baka bar matan aure ba a kalan masalan kiɗanka. Kaga budurwa ka bi ta wai ina hali matsayarka. Da farko dai sunana Nura Shugaba, makaɗin sabuwar shekara 2021. Malam amana ta kira ka zo ka mata kiɗa ne. Yadda dagwai iyalan baba, ki bari a yi da mamanku don ita ce yar cakwai. Kina ji ko? Saƙon soyayya ne na kawo miki. Tun da naga kin biyo ta layin nan, kin gane ko? Naga ba zan bari kai na kulle ba, gara in zo in same ki. Dan babban nasarar da muka yi kenan, shigo sabuwar shekarar nan ganin ki da nayi. Malam ni fa matar aure ce. Top! Allah sa gora ce. Kinga da mata aure da ba ta aure ba, in dai ta biyo kan titi tana tafiya, malama duk ɗaya take a gunmu. Malam na ce maka ni matar aure ce ni. Ni fa matar aure ce. Malama manta da maganar mata aure, mu fa an ga miki gaskiya. Ba maganar mata aure akan lamarin in dai muka ga mutum akan titi. Kin gane? Malam in tambaye ka mana, in kana tafiya da mamanka wani ya tare ka ce zai soyayya da ita zaka ji daɗi? End of discussion ina. Ba zan ji daɗi ba, kin gane? Ku yi haƙuri. Allah ba da sa'a ku je matar wasu. Shugaba comedian shugaba number one of arewa. Dama hadisi ne ce kamata dini tudana. Da abin da kai sai amma. Allah mu dai mun yi dinin Allah kar ka sa amana tudana.